this stupid pig is calling we Africa. We are poor. We are trash. Don't have any value. We are nothing. So they will start their examination in Africa. So we, the Africans, need to die. So please, my brothers and sisters, don't take this as a joke. Or don't take like maybe I'm on this platform, I'm just making my mad or because I'm in Europe. Forget about that. You are more important to me than anyone. Please, my fellow brothers, ya hankuri saboda Allah ya nina, kaji maganan da shi wanga matsiyaci ke fari. Yana gwada cewa wai Africa mu bamu da bukata. Mu ne talakawa kamar masu dauda. So in da su wannan examination mu ya kamata mu mutu more. Ya kamata su kashe Africa. Shi yasa saboda Allah idon mu yayi ja muke fadi. Muna dai tare da su ne, amma wallahi yana dariya amma cikin shi ba dariya bane. Ba yanna za su yi da mu. In kaga bature na maka dariya, wallahi ya san abin da yake samu jikinka. Mu da su ne nan. Amma in kaga ya mar maka dariya to ya bar cin amfanin ka kenan. Wallahi kaga shi da kanshi ya sake maka. Shi yasa don Allah, saboda Allah ku share ya kai ko ina, bari kuma still in play muku ku ji maganan da ya fadin a turance. Saboda Allah kowa ya share mini, saboda Allah ku ji maganan da ya fadi kuma cancer, AIDS, all of it's for the purpose of sterilization and population control. There's too many people on the planet we need to get rid of. In the words of Bill Gates, at least 3 billion people need to die. So we'll just start off in Africa. We'll start doing our research there, and we'll eliminate most of the Africans because they're deplorable. They're worthless. They're not part of this world economy. So they have. So ku da kanku kun ji abin da yake fadi. Kenan mu poor ne, mu worthless ne, mu banzaye ne. Shi sa saboda Allah muna dai tare da su ne, amma wallahi ba su son mu. Duba ba in ne kai gida dadi. Wallahi ido na yayi ja nake maganan ga. Shi sa saboda Allah iyalan mu, yayannin mu, kannin mu, matan mu, kowa saboda Allah ya take care. Please, my brothers and sisters, you just heard what this stupid man was saying, talking about we African, we are worthless, we are trash, we are poor, so we need to die, not them. And then we have to prove it to them. Without Africa, they are nobody, because we Africans, if we unite, these people are nothing to us. So please, this is my end of the topic. In waye na bar ku nan. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.